shigo gidan. Ni da na ga ta kaina wannan tunani ne aljanni mai. Sadiqa! Sadiqan iro! Allah haɗa da aljanni ya zan yi. Yin ta yiwu kuma in shigo in samu kofa a buɗe. Na ce ki ringa barin kofar na a rufe in same ta a buɗe in same ta a rufe. Kai wai ni ya zan yi ne da kai Ibrahim tsakani da Allah da Annabi. Ka ce wai na daina rufe kofar nan idan ka dawo bugawa kake. Yanzu kuma na bata a buɗe ka ce kaga wallahi na gaji da abin da kake yawa. Ibrahim haramun ne shan duk abin da zai sa mutum maye. Musamman idan ka sha giya, shedan ne zai zo ya dinga sumbatar ka. Dan Allah din Annabi Ibrahim ka daina shan wannan giyar. Menene fa'idar shan giyar nan da kake yi? Gaskiya ne Siddiqa, shi yasa ni kaina duk na tsana kaina wallahi Siddiqa. Amma zan daina ma wani cool down. Aba Siddiqa. Ya kinga gudun mijinki. Yau jama'a ku zo ku ga Siddiqa tana gudun iro. Aba Siddiqa ta. Dan Allah ne so Siddiqa yake ma. Ta ya za ina da mu kwana gado ɗaya da kai kana cikin maye kana cikin nazarta Allah ya shirye ka. Yau ku ji jama'a yau ga Siddiqa tana gudun mijinta wallahi sai na kai gidan rediyo freedom an faɗa yau ga Siddiqa tana gudun mijinta Ibrahim. Wani daɗi da nake ji balalai fakalai. Sadiqan iro. Awa Siddiqa, ya zaki ce min ina cikin najasa. To, ni yau tun safa ma ban shiga cikin ban ɗaki ba. Ballan tana ki ce min nayi wani abu. Awa Siddiqa. Yanzu shi mana abinci. Yo, baka ci abinci a can wajen yawon barikin naka ba? To ai ni ban dafa abinci da kai ba. Allah san da zaman ka. Yawon bariki? Shi dan barikin dama yana da wata kama wanda za a gane cewa shi dan bariki ne har da zaki jefe ni da kilman ni dan bariki ne Siddiqa. Wallahi ka ji da shi babu abin da ya dame ni. Ka ga ni bacci nake ji ka zo ka tsaya mu akai ka hana ni bacci. Ka bani wuri. Shikenan Allah ya wuce zuciyarki. Allah ya wuce zuciyarki. Yanzu bari zan samu ko dan indomi ne ya samu da baci. Allah ya wuce zuciyarki Siddiqa. Bismillah shigo. Kariyo. Bismillah. Bismillah. Ibrahim, barka da zuwa. Ya hanya? Wallahi lafiya lau. Gaskiya ina fushi da kai. Saboda za a ce duk wannan zaman da kai ka dade a Dubai ka dawo amma ko ka nemi kuma ka sanar da cewa ka dawo. To ai shi dama isa da ce bar in zo da kaina dan ne belan kaina a gari ka. Idan kana so ka bela kanka ba nan za ka bela kanka. Zuwa za ka yi kai ta taki ka sani idan ka sani har gida mu zauna mu shahirar da saurari yau kai bela kanka kenan. Ai dama ina da shirin yin hakan. Saboda ina so in zo mu zauna a ko shawarwaro da zamu yi da kai. Tun da dama ka'idan mu ce ba wa juna shawara. Ahmad ka ci gaba zama mai adalci mai kare hakkin wanda aka cuta kuma kai yaƙi da zalunci ka gane ko saboda Ahmad sai ka ƙona kanka sannan za ka haska wasu bayan ka kuma ne maka addu'a da Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan aiki naka da wannan taimako da kake al'umma
ya zame maka tsari zuwa ga to gaskiya abu ne mai kyau ka karamin abubuwa kuma na ji daɗi domin na sa akwai ƙalubale da dama amma ka tabbata maka da cewa ni mutum ne wanda zan zauna akan wannan turba insha Allah zan kuma ƙara jajircewa da cewa duk abin da nake na yi adalci a ciki ina kare hakkin mutane da ya kamata wato a kullum ina alfahari da wannan kakin da nake sanye da shi ba kuma taɓa na dama shi yasa ka birki to bari da me ya kamata a ce an dan sanin da ne bari ki kuma me ka san da shayi ka san larabawa sai da shayi Lafiya? Asma'u zuciyata ce take raya mani kamar ba za mu samu abin da muka zo nema ba. Haba Aminu, kar ka manta cewa gun yaya ta fa za mu je. Kuma wannan alfarman da za mu je za ta mu. Yaya ta ce fa, kamar yadda ka san cewa ba za ka taɓa neman alfarma ban maka ba, haka ita ma ba zan taɓa neman alfarma gurin ta ban samu. Komai za yi insha Allah. Ka daina sa kwankwanto a rayuwarka, ka ji Aminu, insha Allah za ta yi. Asma'u na karaya har inda babu gaba. Kina ganin babu damuwa mu shiga? Aminu ke ba damuwa wallahi za mu samu. Saki jikinka mana za mu samu. Shikenan. Tunda kin ce za mu samu mu shiga? Kawai ka saki ranka da Allah mu je mana. Mana so ka san kana mu. Shikenan tunda kin ce haka shiga mu je. Kin san ina son ki ne ai. Dole na bi umarnin ki ai. Wadai da gaske. Wow, that's my lovely baby. Gaskiya ba zai yiwu ba. Haba anti, Aminu ne fa. Kar ki manta cewa shi zai aure ni. Aminu ne na sani. Amma ina so ku san cewa aikin mijina daban, aure na daban. Bani da hurumi akan aikinsa. Aure nake yi ni. Saboda haka bani da wani kwakwaran hujjan da zan bullo musu akan maganan aikinsa. Na ji hanzarinki anti, amma abin da nake so ki sani shine abokina mutumin kirki ne, kuma ya samu cikakkiyar shirya ta gari. Kuma akalla tun da muna yara muka taso har zuwa girman mu ba a taɓa samun shi da wani laifi mara kyau ba. Balantana irin wannan mummunan aikin da ake tunanin ya aikata ake zargin sa aka kama shi. Anti ya kamata a ce ki mana hoɓasa ki taimake mu. Ki taimaka abokina ya fito. Kuma anti tun macen da kika gani takan iya juya mijinta ta sarrafa shi sana ta ɗora shi bisa irin hanyar da take son ya bi mata kuma ya bi dole amma har in taso. To ina ganin in za ki iya bi ta irin hanyoyin ku na mata mai gidan ki fa da inspector zai iya yin komai a kanki. Ki taimake mu abokina ya fure. Aminu, idan har yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta fitar da shi. Idan ko ba shi da gaskiya za a hukunta shi daidai da laifinsa. Ina so ka gane haka. Yanzu anti babu wani abu da zaki yi akan wani al'amarin? Anti ya dace a yi mishi magana gaskiya. Ni kin ga ai na zo da kaina. Na dace ki tafi shi da wannan magana. Har durƙusawa ne ina baka haƙuri Aminu. Ya kamata a ce ka yi haƙuri Aminu, wallahi ban san da wannan zancen ba. Ban san abin zai kasance haka ba. Asma'u ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba. Duk yacce zan gaya maki yadda abokina yake a cikin zuciyata ba za ki fahimta ba. Kuma ni a tunanina ai jini ne kuma dan uwa ne. Yar uwa ce. Sistarki ya kamata a ce ta yi wani abu akan wannan al'amarin amma sai ta buris da al'amarin. Aminu kenan. Kana nufin abokinka ya fi ni? Sam bai fi ki ba. Amma abin da nake so ki sani shine huruminki daban, huruminsa daban a cikin zuciyata. Kowa yana da nasa muhallin a cikin zuciyata. To idan ba haka ba Aminu, ina so na ganka cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa. Hakan na sa ni farin ciki a rayuwa na Aminu, ba na so na ganka cikin bacin rai. Haka zalika, ni ma nakan so na ganki cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa a koda yaushe. Asma'u,
Wai ko dai mun zo duniya ne dama da mu so juna? Ni ma haka nake tunani a kullum, saboda ganin nake kullum na kwana tashi son ka karuwa yake a rayuwana. Kullum sai ƙara shakuwa muke yi. Amma so na gani nake yi kamar yafi naki. To yanzu muna cikin soyayya ne idan muka mutu fa. Kuka zan ta yi har in mutu. Ni ya take zan mutu. Kai har ma sai kai kuka. Kuka bai da wani hurumi a cikin zuciyata. So amma kin manta da cewa ba zan iya rayuwa ba a doron duniya dole sai da ke. Amma na fi ki san ki. Kar ka manta na